To shi ne muke kawo kukanmu, muke kawo ƙorafinmu ga gwamnatin tun daga gwamnatin jiha zuwa ta ƙananan hukumomin da ta shafi wannan yanki. Gwamnatin jiha His Excellency Dukku Radda tare da ciyamomi na yankin Matazu, Musawa, Kankiya, Caranci, Kusada. Muna roƙon ciyamomi guda 5 kenan. Muna roƙon ku taimaka don Allah. Suna da ƙorafinsu, akwai yaransu guda 3 da aka kama masu, wanda ya haɗa da Aminu da Sani da Nasiru, suna hannu da kuma sauransu, suna son a sako musu su tare da kuma dukiyarsu, shanunsu da tumakinsu wadda aka kama masu. Muna akili don Allah don Annabi, duk wanda ke da hannu a cikin wannan da yake da iko, da Allah ba shi iko a matsayin shi na shugabancin jihar mu ta Katsina, muna roƙon ku arziki, ku taimaka mamu, ku sa hannu a biya wannan bukata, saboda mu ma mu samu biyan bukata su sake mu. Waɗannan bayan Allah yara guda 3 a taimaka, an kama guda 2 a Jikamshi, guda ɗayan kuma shi an kama shi daban a ƙasar Kano. To muna fatan shugabannin da ya shafi wannan dabbobin ma a hannunsu su taimaka su sako yaran nan, sai kuma dabbobinsu da aka su ma kama masu, suna roƙon arziki don Allah a dawo masu da su. In aka dawo masu da su kuma za a zo a zanna a samu sulhu, saboda ana son a zanna yankin ya samu zaman lafiya ga kowa da kowa, ga talaka ya ji daɗi, a dawo ana noma, kowa ya yi walwala cikin kwanciyar hankali, ba fitina ba tashin hankali. Abinda muke roƙo daga gare ku kenan, dukkan kutun daga mai girma gwamna zuwa ciyamomin nan da ya shafi yankin su guda 5. Muna roƙon ku taimaka mu don Allah dan Annabi. Bayani akan haka shine na ainihin su wannan sun ba da gudunmuwa sosai na kare wannan yanki, kuma mun ji bayanan su da mun ji bayanan da su ganin jami'ai ba, amma da suka mana bayani sun gwada cewa sun na taimakawa sosai wajen kare wannan kasa daga mugun daga wanda ya shafi tsaro da cigaba da sauransu. Muna sai ina imanin ga Allah cewa ita amfanin gwamnati shine tabbatar da tsaro a yanayin kasa. So ina ganin ya kamata a ba su haɗin kai. A kwanakin baya ai an zauna. Yawa a ba su haɗin kai. Lafiya ko ina a shiga inda na kai. Peace billahi. Bashin amana. Na peace billahi ba tare da yaudara ba, a zanna da su a ainihin kawo maslaha kuma sulhu, ko Allah bin Allah ya faɗa kai ma cewa sulhu khairan ne, alheri ne. Kuma haka insha Allah musu magana da turanci za mu ainihin fita, musannan su ma za su san cewa an ɗauke su 'yan ƙasa na gari wanda ke ba gudunmuwa na ainihin taimaka ma ci gaban yankin nan, kuma za a baki ɗaya ta fannin tsaro.